Bien. Issakou Moussa. Dosso Tilaberi. Ha. Moral Kamil Sambir Mechino ba Ousmane Hassan Janvier Ngalo Gonde Zubula. Mais ça touche jamais Issakou Moussa. Issakou Moussa Dosso. Zoukire. Daba Sacha Indak Yadino. Oh. Jarawan Dobula. Ousmane Hassan. Kambano Gogo Jabo. Da. Wallahi. Gano kake. Ini carhau gogai go carga. Mata no ga tsel mai no ga zumbuga da ira. Mai no ga ziji. Irna misa kuda irko kambar kirko hangal. Ko ya shiga cikin shi. Turshe da aka haɗa sunna. Ko ya shiga cikin shi. Amma ina akwai wanda ya sa babu kamar Usman Hassan kusa minti 3 Issakou Moussa ya kwasa ya daure tsaraci ya daure bashi kuma samu ya tsira shi Usman Hassan Grande sœur Lobi. kowa ji da cikin shi Ni go nodi ni ruti filanje. yanzu kowa tsoron kusa ake kowa ji da cikin shi Sojo 8. Jaledi. Jaledi. an sharaba amma akwai wanda ke ci da hannu babu kamar Issakou Moussa da ka samu tsara Sondai. kusan minti 3 baka tada Mansur la kelkene na gurjeda. Aine Mansur Boro. Ousmane Hassan. Alakalo kalimat kacire Aibo Hassan Goda. da yanzu kai Issakou Moussa ko daure ya kai akwai shakka tunda da suka daure samun ki uku baka tada ba Cha. Amma kai na supermarché le mule. Ninjin jama'a kul mata na ragoda no hare rutu tilaberi. Ha? Kakano ya mai ne kajina. Tilberi ndedo kuna ni ga dundukan nan disambu ne ko si baba har ni kaga kinga gamu ba dundu saku ni ga da motar ran sibai ha Alhaji no mai man ya batora kira ina zamani yana cikin wajen nan ko yana kirkin wallahi kinga ce jauga grand marché ya Alhaji Noma yana nan amma librairie place du moya doso kwarai kawo kai Ousmane Ousmane Hassan Ousmane Hassan ducha Ousmane Hassan ducha Ousmane Ousmane ya kada Tilberi ya kada watu wallahi ni